Hi guys, best 5 movies we are going to discuss about. Wannan su ne zafafan fina-finai wanda suka fita a wannan satin. Fim na farko daga kamfanin Mega, sannan daga kamfanin Yusuf Zamani. Sannan wannan fim ne wanda ya samu kyakkyawar fassara daga kamfanin Yusuf Zamani. Fim ne na Jarumi Ajay Devgan kamar yadda kuke gani. Duka waɗannan fina-finai waɗanda muke kawo muku fina-finai ne fa wanda muna da su a hannunmu, sannan muna da tsari wanda a cikin shi yanzu muke sa duk wasu sababbin fina-finan mu kamar yadda kuke gani. Wannan shi ma fim ne na shahararren jarumi daga kamfanin Sultan kamar yadda kuke gani mai suna Artabu. Don haka duk fina-finan da kuka ga mun kawo muku fina-finai ne fa wanda mun tabbatar da babu kamar su kuma masu kyawun gaske. Don haka duk mai buƙatar ya rinƙa yin kasuwanci da mu ko kuma ya rinƙa samun zafafan fina-finai da zarar sun fito, to fa akwai lambar wayar mu sai ka ɗauka domin yin magana da mu ko mun jin ƙarin bayani. Duk wasu fina-finai da kuke ji da gani sababbi yanzu muna zuwa muku da su a kan lokaci. Muna da tsarin da duk wani fim da ya fita za ku same shi. Duka waɗannan fina-finan da kuke gani su ne fina-finai zafafa waɗanda suka fita a wannan satin. Don haka in kana buƙatar kasuwanci da mu, maza ka ɗauki lambar wayar mu domin yin magana da mu. Mun gode.